Libya tana cikin tarzoma. Jiragen yaƙi na NATO na shawagi a sararin sama. Drone na leƙen asiri suna ta kewaye kamar kuraye. Muammar Gaddafi da ya daɗe yana mulkar ƙasar Libya yana gudun hijira. Yana ɓuya a gidaje daban-daban yana ƙauracewa farautar jama'arsa da idan duniya. Ya yi tsawon kwanaki yana tserewa kuma kullum yana ƙara rasa goyon bayan mutanensa. Mulkinsa kuma na rushewa a gaban idansa. An kama kanar Muammar Gaddafi da rauni sosai a wani bututun magudanar ruwa a garinsa na Sirte bayan ya tsallake rijiya da baya a harin da NATO ta kai. Ya yi ƙoƙarin ɓoyewa a cikin magudanar ruwa da kuke gani yanzu, tare da gungun magoya bayansa. Ba da daɗewa ba, mayakan adawa suka same shi, suka kama shi, suka kashe shi. Duk da haka, ainihin abin da ya faru a ranar har yanzu yana tayar da tambayoyi da yawa. Wannan shine labarin yadda ranakun Gaddafi na ƙarshe a duniya suka kasance. A watan Oktoba shekara ta 2011, babban birnin Libya, Tripoli ya kusa faduwa. Muammar Gaddafi da mutanensa sun yi turjiya a babban birnin ƙasar har zuwa ƙarshe. Rikicin da ya barke tsakanin sojojinsa masu biyayya da 'yan tawaye ya tsananta. Tsohon shugaban na Libya da ɗansa da masu tsaron lafiyarsa sun haɗa a ɗakin taron headquarters da ke Bab al-Aziziyya a babban birnin ƙasar, domin dole ne su yanke shawarar da za ta ƙayyade yadda sauran rayuwarsu za ta kasance. A wannan lokacin 'yan tawayen sun mamaye iyakan babban birnin, harin bam ya tsananta a faɗin ƙasar. A nan ne ɗan Gaddafi Mutassim ya ba da shawara. Dole ne ayarin motocin mu su tashi da sauri, amma kowa ya watse ta ɓangarori daban-daban kada 'yan tawayen su same mu tare. Gaddafi kuwa yana tunani, zai koma Sirte domin cance mahaifarsa, idan komai zai ƙare, gwara ya ƙare a can. Yayin da 'yan tawaye suka samu nasarar shiga cikin babban birnin, sannan a hankali shirin Gaddafi na tserewa ya fara aiwatuwa. A halin da ake ciki kuma, ana iya jin ƙarar jiragen yaƙin NATO. A ranar 28 ga watan Agustan da ya gabata ne birnin ya faɗa ƙarƙashin ikon 'yan tawaye. Gaddafi da sauransu sun tsere a convoy washe gari. Gaddafi da wadanda ke tare da shi ba za su sake komawa babban birnin ƙasar ba. Wasu sun warwatse a wurare daban-daban, amma Gaddafi ya juya zuwa wurin haihuwar shi, wato birnin Sirte. Tare da shi akwai ɗansa Mutassim, babban jami'in tsaro na sirri Izzeddin Hanishiri, direbansa Hamad Mas'ud, mai ba da shawara kan tsaro Mansur Daw da wasu masu gadi. Da farko, Gaddafi da wasu manyan jami'ai sun ɓoye a tsakiyar birnin Sirte, amma yayin da faɗa ya tsananta kuma yawan tashin bama-bamai ya ƙaru, dole ne su ci gaba da canza gidaje. Daga ƙarshe sun janye zuwa Second District a yammacin birnin. Mansur Daw ya bayyana irin yanayin da tawagar Gaddafi ta fuskanta yayin da dakarun ƙasar suka fara zagaye birnin. A nan ne ya ce, Gaddafi ya shafi mafi yawan kwanakin sai na karatun Alƙur'ani da addu'a. Ba shi da wani hanyar sanin me ke faruwa a duniya gaba ɗaya. Ba mu da talabijin kuma ba mu iya bin labarai. Mun yi ƙoƙarin samun bayanai daga duniyar waje, amma sai ta hanyar wayar tauraron ɗan adam wato satellite suke iya magana da mutane. Kuma irin wannan na'urar na da iyaka sosai. Wasu lokutan muna samun mutanen da suke kallon labarai kuma mu tambaye su abin da ke faruwa. Mai rahoton labarai ke cewa, ko Tripoli ya faɗi gaba ɗaya sai network ya ɗauke. A cewar Daw, baya ga kare Gaddafi, tawagar ba ta da wani aiki da ya rage. Yunkurin yakin yana hannun ɗan Gaddafi, Mutassim. Sauran sun kasance a can don kare Gaddafi. Yayin da kwanaki suka shuɗe, lamarin ya tsananta. Sun zauna a gidajen da aka yashe a cikin birni, inda suke canza wurin kwana kowane 'yan kwanaki. Wani lokacin suna ganin wasu iyalai kaɗan suna zaune a kusa, amma yawancin gidajen ba kowa. Wasu lokutan suna amfani da motoci ɗaya ko biyu. Ɗaya zai soke su a sabar wurin ɓuya, ɗayan kuma zai biyo baya. Amma sannan a hankali gidajen da suke ɓoyewa a ciki suka fara zama abin hari. An kai musu hare-hare da makamai masu haɗari sosai. A cikin irin wannan harin masu gadi 3 sun sami raunuka, amma babu likitoci a kusa da za su iya duba su. A cikin wannan halin ne tunanin Gaddafi ya fara taɓarɓarewa. Katsewar wutar lantarki, asarar sadarwa gaba ɗaya, da rashin kallon talabijin ya fusata shi sosai. Wasu daga cikin mutanen da suka ziyarce shi a ƙarshe sun rawaito cewa ya koka na tsawon sa'o'i. Me yasa har yanzu babu wutar lantarki? Me yasa babu ruwa? Me yasa ba mu iya samun labari? Ya gaya waɗanda suke tare da shi cewa za su iya tafiya idan suna jin tsoro, amma shi dai ba zai taɓa miƙa wuya ba.
Ya yi imanin cewa gudun hijira zuwa ƙasashe makwabta zai jefa su cikin mawuyacin hali, don haka ya gwammace ya mutu a ƙasarsa. Yanzu ya tabbata cewa zai mutu, sai dai hakan zai kasance ko dai a Sirte ko kuma a mahaifarsa, wato ƙauyen Jarif, wanda nan yake so ya je. Kwanaki da makonni sun shuɗe suna ɓoye. Daren 19 ga Oktoba an kusa ci gaba da kai harin bam a Second District da suke ɓoyewa. Bama-bamai da manyan harsashe sun yi ta ruwan sama a kansu. Mutassim ya gane ba za su iya ci gaba kamar haka ba. Dole ne mu tashi daga nan kafin safe. Ya fara shirya sauran rundunonin da waɗanda aka raunata saboda su gudu da safe. An tattaro mayaƙa da suka rage a birnin, sai kuma wasu 'yan farar hula da aka san su ma sun jona wa Gaddafi. A nan ne aka yi sabon shirin tserewa, amma ainihin tambayar ita ce, ina za su je nan gaba? A nan ne aka ce ma Mutassim, mun shirya amma farar hula ba su iso ba tukunna. Shi kuma Mutassim ya ce, dole ne mu tashi kafin ƙarfe 8 na safe. Amma ya riga ya makara. Asalin burin Mutassim shine motsawa da misalin ƙarfe 3:30 ko zuwa ƙarfe 4 na safe. Amma shirya fararen hula da jigilar waɗanda suka jiƙata ya ɗauki lokaci fiye da yadda ake tsammani. Sai ƙarfe 8 na safe ayarin motocinsu ta fara tafiya. Saboda wannan ɓacin lokacin sun rasa fa'idar tserewa cikin lokaci. Akwai mutane 250 a cikin ayarin motoci 50 ɗinsu. Galibin motocin da ya ƙirar 4x4 ne ɗauke da manyan makamai da harsasai. Wasu suna da bindigogi masu sarrafa kansu ko kuma bindigogin kakkaɓo jiragen sama. Da farko, ayarin motocin sun yi ƙoƙarin tafiya yamma a gaɓar teku cikin sirri ta garuruwan da aka yi watsi da su. Amma daga baya sai suka ci karo da 'yan tawaye wanda suka tserewa. Bayan haka sun yi nasarar isa babbar hanyar da ta nufi kudancin birnin. Amma a daidai lokacin da suka shiga wannan buɗaɗɗen hanyar, aka harba musu makami daga sama. A cewar Mansur Daw, lokacin da muke tserewa, jiragen yaƙi suka kawo mana hari. Sun kawo harin sau biyu. Ɗaya daga cikin makamin bai sami motar mu ba, amma ta fashe a kusa da mu. Fashewar ta jawo apex ɗin motar mu ta fito. Na ji ciwo ne sakamakon ƙarfe daga wannan bom ɗin. Da suka fahimci ba za su iya ci gaba a kan babbar titin ba, sai ayarin motocin suka juya kan gefen titunan suka nufi yamma. Amma tserewa ƙara wahala ya musu, suka ji kamar sun makale. A gabansu akwai wani sansani na 'yan tawayen masu ɗauke da makamai na Misrata. A halin da ake ciki kuma, jiragen NATO da jiragen sama na ci gaba da yawo a sama suna neman inda aka kai musu hari. Amma duk da haka, ayarin motocin sun ƙi miƙa wuya. Don ƙeta shingayen da ke ƙofar sansanin, sai suka kai farmaki ta kai tsaye. A cewar kwamandan sansanin Khalid Ahmad Raid, ayarin Gaddafi sun tunkari sansanin ne suka harba bindigogin RPG a ƙofar gidan, sannan suka kai hari da makamai masu sarrafa kansu. Sojojinmu sun mayar da wuta. Wasu daga cikin ayarin motocin sun yi ƙoƙarin tunkarar sansanin ta hanyar amfani da wasu hanyoyi daban-daban. Har sun yi ƙoƙarin shiga ta ramukan da ke ƙarƙashin babban titin. Su kuma sai suka yi amfani da bindigogi kakkaɓo jirage. Sun yi ta lugudan wuta kan ayarin motocin. A nan ne aka yi wa ayarin motocin Gaddafi ƙawanya. Da misalin ƙarfe 8:30 na safe, jiragen yakin ƙungiyar tsaro ta NATO da ke shawagi a ƙasa da ƙasa a birnin Sirte sun jefa bamabamai masu nauyin kilogram 500 na GBU-12 kan ayarin motocin. Ƙarafuna daga bamabaman sun yi ruwan sama a kan motocin. Mutanen da ke cikin waɗannan motocin sun raunata sosai. Motocin da ke ɗauke da harsasai da bamabamai kuma sun fashe daga sakamakon wannan harin. Mutanen Gaddafi da dama sun mutu a wurin. Motoci 14 ne suka lalace gaba ɗaya. Kuma gawarwakin mutane 28 sun ƙone yadda ba ma za a iya gane su ba. Wasu mutane 25 kuma sun rasa ransu, ko dai ta hanyar harbin bindiga ko kuma daga fashewar alburusai da bamabamai. Wannan yunkurin tserewa ya nuna ƙarshen duk wata fata ta ƙarshe da Gaddafi da tawagarsa suka yi a Sirte. Duk da komai, Gaddafi da waɗanda suke kusa da shi sun tsira daga harin. Sun sami mafaka a cikin wasu gidaje da aka yi watsi da su, amma yankin shi ma ya fuskanci mummunar hare-hare. Ɗaya daga cikin shaidun faruwan haka shine ɗan tsohon ministan tsaron ƙasar Libya, Abubakar Yunus, kuma ya ce, bayan harin NATO, waɗanda suka tsira sun yi ƙoƙarin fakewa a gine-gine biyu. Mutassim yana gaban ayarin motocin ne kuma ya ji ciwo daga hare-haren. Muammar Gaddafi, sanye da hula da rigar kariya daga harsashi, ya saka bindiga a ƙugunsa
da kuma bindiga mai sarrafa kansa a hannunsa. Yana ɓoye a cikin wata ƙaramar rumfar gadi da ke ƙofar shiga villan da suke ɓuya. Mansur Dao ya ɗauki Gaddafi da Abubakar Yunus zuwa wani gini, amma wa mintuna kaɗan suka iya zama a nan. Ba da jimawa ba ya dawo yana mai cewa duk motocinsu sun lalace. A halin da ake ciki kuma an yi ta harbe-harbe a gidan da suke ɓoyewa. A nan ne Mutassim tare da mutane 8 zuwa 12 ya yanke shawarar za su ɓalle su buɗe hanya. Ya ce wa babansa, zan yi ƙoƙarin nemo hanyar fita, sannan ya fice. A nan ne aka yi sabon shirin tserewa wa Gaddafi da mutanensa da ke ɓoye a gidan. Mansur Dao ya ba da shawarar gudu wa nisan mita 100 zuwa wani magudanar ruwa da ke ƙarƙashin babban titin. Daga nan za su isa gonakin da ke kusa. A nan ne Gaddafi, Dao, Abubakar Yunus da masu gadi 6 zuwa 7 suka ruga a buɗaɗɗiyar hanya har suka isa bututun magudanar ruwan. Suka yi ta ratsawa. A lokacin da suka yi ƙoƙarin tsallakawa zuwa yammacin hanyar, suna fitowa sai ga wasu gungun 'yan tawaye. Yayin da Gaddafi da mutanensa suka koma ɓoyewa a ƙarshen magudanar ruwan, an yi arangama tsakanin masu gadinsa da 'yan tawayen da ke saman titin. Ɗaya daga cikin masu gadin Gaddafi ya jefa musu gurneti zuwa sama. Shaidu sun ce gurneti na uku da suka cilla ya faɗo kan simintin kuma ya koma baya. Ya sauko tsakanin Muhammad Gaddafi da Abubakar Yunus. A nan ne ɗaya daga cikin masu gadin ya yi ƙoƙarin ɗauko gurnetin saboda ya jefa shi, amma kafin gurnetin ya yi nisa ya fashe. A nan ne mai gadin ya rasa ɓangaren hannunsa. Ƙarafuna daga cikin wannan gurnetin ya raunata Abubakar Yunus, a daidai wannan wurin ma ya faɗi. Wannan fashewar kuma ta raunata Gaddafi inda ta buga ɓangaren hagu na kansa. Mansur Dao na kwance baya motsi. Mai gadi ɗaya kuma ya mutu. Nan take Abubakar Yunus shi ma ya rasu, duk da yana sanye da riga da hulan kariya. Fashewar gurnetin nan ne ya canza komai. Babu wanda ya rage da zai iya kare shugaban na Libya. A nan ne 'yan tawayen suka yi gaggawar saukowa daga babban titin, inda suka kama Muammar Gaddafi da ran shi a bututun magudanar ruwan nan. Wani daga cikinsu ya yi ihu, kada ku kashe shi, ku bar shi da ransa, kada ku yi harbi. Ba su yi tsammanin samun Gaddafi da rai a cikin ayarin motocin ba. Abin mamaki ne, kusan babu wanda ya san yana nan a garin Sirte. 'Yan tawayen suka fara jan gashin kansa, suna dukansa, suna ƙoƙarin sare shi. Jini ya yi ta ƙwarara daga raunin da ya samu a kansa daga wannan gurnetin ɗazu. Yayin da suka ja shi zuwa kan titin, sai ɗaya daga cikin 'yan bindigar suka daɓa masa wuƙa, lamarin da ya ƙara munana masa raunukan shi kenan. Mayakan da ke zagaye da shi sun yi ta naushinsa, sun buge shi, suka yi masa duka. Ba za a iya sarrafa 'yan tawayen ba. Da yawa sun yi abubuwa cikin rashin tausayi da imani, duk da an ce musu su ƙyale shi. An bayar da rahoton cewa wani a cikinsu ma ya sace zoben auren Gaddafi, wanda aka rubuta Safiye 1970, inda har abokansa suka ce masa, kada ka ba wa kowa wannan, za ka iya sayar da shi fiye da $1 miliyan wata rana. Khalid Ahmed Raid, kwamandan rundunar Brigade ta gabas ta Misrata, ya yarda cewa lamarin ya tsananta, babu mai jin maganar kowa a wurin. A cewarsa, wasu gungun 'yan bindiga sun gano Gaddafi a lokacin da suke mamaye yankin. Yana da mayaka kusan 15 a tare da shi. Ɗaya ya buƙaci a taimakawa waɗanda suka jigata. Abubakar Yunus, Mansur Dao da Abdul Navi Dao suna tare da shi. Dukansu sun ji raunuka masu tsanani. Abubakar ya mutu ba da jimawa ba. An kama Mansur Dao da ransa aka kai shi wani sansani. Daga ƙarshe dai an ɗora Gaddafi a cikin motar ɗaukar marasa lafiya aka kai shi Misrata. Kusan tsirara kuma a sume, watakila ya riga ya mutu ma a lokacin. Ko dai daga harbin bindiga a lokacin da aka kama shi ko kuma kafin su bar wurin. Bayan tafiyar akalla awa 2, an tabbatar da mutuwarsa a Misrata. Hotunan jikinsa sun bazu da sauri a talabijin. Waɗanda suka gan shi a kusa sun ce akwai rami a gefen kansa da manyan raunuka a jikinsa da karce-karce a fuskarsa. Har yanzu ba a san ainihin musabbabin mutuwar ba. Wasu 'yan bindiga daga Benghazi sun ce an harbe shi ne a lokacin da suke takaddama da dakarun Misrata kan inda ya kamata a kai shi, inda Gaddafi ya dinga ce musu, abin da kuke yi mini haramun ne, kuna yin zunubi 'ya'yana, ni mahaifi ne a gare ku, wannan bai kamata ba ku san abin da aka haramta ba? Daga baya an nuna gawar Gaddafi a bainar jama'a. Jama'a sun taho da gudu domin ganinta, wasu don kawai shaida tarihi.
ko lokacin da gawar shi ta fara rubewa an baje shi ne wa mutane su dinga gani. Jama'a sun yi layi don ɗaukar hotuna. Waɗannan hotunan na ƙarshe sun bar tarihi mai zurfi a tarihin Libya. An binne Gaddafi da ɗansa Mutassim da Abubakar Yunus a cikin jeji inda ba wanda ya sani har yau. Hakan ya kawo ƙarshen mulkin Gaddafi na shekaru 42. Wannan shine lokutan ƙarshe na Muammar Gaddafi. Mun kafa rahotonmu ne daga majiyoyi kamar Human Rights Watch, The Guardian da Al Jazeera. Wane ne ya kamata mu yi magana a gaba? Faɗa mana a comment section. Kuma idan kun ji daɗin wannan bidiyon, ku danna subscribe.